da take miƙawa gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa daftarin shawarwarin. Gamayyar ƙungiyoyin ta CNG ta ce ta samar da shawarwarin ne daga wani taron nemo mafita ga sha'anin tsaro da ta yi a farkon shekarar nan. Gamayyar wacce ta miƙe daftarin shawarwarin ga gwamna Inuwa ta hanyar wata tawagarta da ta ƙunshi masana harkokin tsaro, ta ce ta miƙa shawarwarin ne ga gwamna Inuwa don ya rarraba shi ga ragowar gwamnonin Arewacin Najeriya da yake shugabanta, tana mai cewa zai taimaka wajen ankarar da gwamnonin ɗaukan matakan da za su dawo da tsaro a yankin. Ta yi na'am da rahoton da aka kawo, kuma ya faɗa da cewa wannan report ɗin da aka kawo ya zo cikin lokaci. Yanzu ne ake bukatansa saboda abubuwan da ke faruwa da kuma abubuwan da suke ƙara faruwa. Rashin tsaro ba a noma, abubuwa sun taɓarɓare, ana wa mutane kisan gilla. So abubuwan da ke ci muna tuwa ƙwarya kenan, kuma abubuwan da dole san tashi tsaye, kuma abu ne da yake cewa sai an yi a whole of society approach. Da yake karɓan daftarin shawarwarin a gidan gwamnatin jihar ranar Litinin, gwamna Inuwa ya ce abin takaici ne yadda har yanzu aka gagara shawo kan matsalolin tsaro a arewacin Najeriya, lamarin da ya ce na taimakawa wajen ƙara janyo wa yankin koma baya. Inuwa ya ce a matsayin shi na shugaban gwamnonin Arewa zai duba shawarwarin da sauran gwamnonin yankin, yana mai alkawarin tabbatar da bi daki-daki tare da aiwatar da shawarwarin a aikace. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.